دنس سكراي سنة كدنة كررم سنروا aljan littafin daya masu kallo da sauraron wannan tasha na Ele Ibrahim Production TV barkan mu da sake saduwa a wannan lokaci a wannan fili a yau muna dauke da littafin soyayyar mutum da aljanin littafin daya marubuciyar ta kafa alƙalamin ta sannan ta fara da cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bani dama da ikon fara rubuta wannan takaitaccen labari mai dauke da rikicin soyayya. Labarin marubuciya ne da zai wayarwa da masoya kan su domin su gane yadda daraja da kuma kiran masoyayya take da kuma yadda ake sadaukarwa kan soyayya da sallama rayuwa ga biyan buƙatar masoyi. Jikun wannan labari shine soyayya darajar ta da kimarta da fatan masoya za su biyo ni sannan a hankali domin kwasar ruwan da ke cikin sa. Ba zan yi kirga ku ba masoya na ko kuma group da littafai na suke zuwa. Sai dai ina so ku sani sakonnin ku suna zuwa gare ni bisa kare kuma ina godiya da kulawa. Sannan ina so ku sani ina kaunar ku kuma ina jin dadin shawarar ku gare ni. Allah ya bar zumunci. Farkon labari. Zaune yake bisa wani dutse wanda ya sama kadan da kasa karkashin wata bishiya mai sanyi da ni'ima da yawar sanyi ga wata manimtacciyar iskar da take kadawa. Wannan bishiyar a banin gari take wurin da Muhsin ya mayar tamkar fadarsa ko wata majalisa ta zama musamman idan yana so ya jarraba fasaharsa. Yau ma kamar kowane lokaci yana jingine da cikin bishiyar. Hannunsa rike da farin littafi da alƙalamin rubutu ya daura akan alƙalamin bisa littafin kamar mai rubutu. Sai dai har yanzu ya kasa rubuta ko da harafin A a jikin littafin. Tun yana yi da sauki har ya dawo da dukkanin ƙarfin zuciyarsa amma abokiyar gwagwarmayar kwakwalwar ta ki ta bashi haɗin kai kamar kowane lokaci dai idanunsa suka cicciko da kwalla cikin sa ya hauki kirma yayi watsi da littafin har ma da alƙalamin tsaron takeici ya kama shi ya shiga kuka da takeici kasancewar sa da gigi mai kunshi da babban buri. Allah sarki Muhsin ni ne nake zaune a gefe ina kallon inda yake faruwa na sharar kwalla. Tsatsar tausayin sa ya ƙara kama ni duk da cewa na san baya ganina amma hakan baya sanyaya min gwiwa ko da kila zuciya ta gajin tausayin sa da kuma karin nutsuwa a tafkin kaunar sa. Kuka yake sosai yana buga kansa a cikin bishiyar nan kamar yadda ya saba yi idan irin hakan ta kama shi. Da sauri ne muke domin dakatar da shi tun bai kai ga illata mun kansa ba. Cikin dabaru da hikima da kuma kwarewa irin tamu ta sarrafa bil adama na dakatar da shi ga abin da yake. Sai dai har yanzu bai daina kukan ba. Yana yi ina yi a karsa wanda zai rarrashi wani ba san yanda zan yi ba. Damuwar Muhsin na tada hankali na kamar yanda zubar hawayen sa ke haifar da nawa fitar hawayen tsananin so da tausayin sa na neman hallaka ne. Rashin sani hanyar da zan bi in taimake shi na neman illata zuciyata. Yake mana shekaru 20 kenan ina bautar da rayuwata ga soyayyar shi. Duk ko da cewa bai ma san ina yi ba amma na taimake rayuwarsa ta hanyoyi masu yawa. Muna haduwa da Muhsin alamana labarta masa irin kaunar da nake yi masa amma a cikin mafarkin shi ne kuma a zahiri na har yau bai ji aransa cewa ran da gaske ne ni din wata ce ta gaskiya ba. Ya dauki mafarkin da yake yi da ni tamkar irin sauran mafarkin da ake yi a cikin barci. Wane ne Muhsin? Tsayayyen saurayi kyakkyawan na gaban kwatance dan kimanin shekaru 25 da haihuwa Farisal mai matsakaicin tsayi da fadi. Muhsin Al-Husaini shine cikakken sunansa. Da na biyu a gidan sarautar garin gabas wanda yake cikin nahiyar birnin Lumai. Garin gabas babban birni ne wanda ya kunshi mutane daban-daban mabambanta kido da addini. Mahaifin Muhsin mai martaba sarki Al-Husaini shine yake rike da mulkin kasar a yanzu wanda shi ma gadan sarautar yayi a gurin yayansa. Yayin nasa kuma ya gada a gurin iyayensa. Haka tsarin yake. Mai martaba sarki Al-Husaini shi da iyalansa duk mabiya addinin musulunci ne. Ya na mata biyu da ƴaƴa biyar inda Muhsin ya kasance na biyu a cikin su. Yayinsa daya Kabir sai Fatima karamar kanwansu su ne ƴan daki daya wato ƴan dakin uwar gida Gimbiya Suhaima. Sai ƴan dakin Gimbiya Amra su biyu Suhaila da Aliyu. Daga cikin waɗannan ƴaƴan Muhsin ne kadai ya fito daban.
dukkaninsu suna da ilimi da kwazon karatu yana shiga kansu sosai. Amma shi kansa baya daukar karatu sau tari ma magana in ya je wani gurin makalewa yake. Wasu lokutan kuma yana magana yana kuka abin tausayi. Akwai kwazon mai da hankali da tsare littattafai da ido yana karantawa. Amma duk abin da ya karanta sai dai ya tsaya iya bakinsa baya kaiwa ga kwakwalwarsa. Balle ma ta ajiye masa shi duk kowane irin kokarin da yake na ganin ya sa karatu a kansa. Hakan ba karamin raini ya ja mishi ba ga sauran kanninsa, kai har ma da waɗansu ‘ya’yan sarakan. Idan suka haɗu da shi wawa dole mai ɗanyen kai, babu abin da ba sa ce masa. Matsalarsa ta gawurta tun iyaye na ɗaukar laifinsa ne, har suka dawo suka sadu da suka fawwara wa al’amarinsa ga Allah. Sai kuma iko na Ubangiji da ya yi a kansa ya kawo tsananin so da burin zamowa marubuci da ya saka mashi a rai. A duniya babu abin da ya burge mahusinin kamar rubuta ƙirƙirarren labari. Kamar yadda babu abin da ya fi so kamar ya ga kansa a matsayin marubuci. Lokuta da yawa yakan je kamar yana tsara labari a zuciyarsa. Amma idan ya je ya zauna da burin son rubutawa, sai kwakwalwarsa ta rike tsaye ta dagula komai ya dawo kamar wani zartace. Baya kula kowa kuma baya shiga kowace irin sabga. Sai dai ka gan shi ya yi lamo yana nazari. A kullum mutum cikin tunani yake yi a kodayaushe hawaye na zuba yake a cikinsa. Ya rasa abin da ya sa ya kasance haka. Ni ko iko na Allah ne ya haɗa ni da mutum. Da gani ɗaya na dina kama da tsananin tausayinsa tun yana yaro ɗan kimanin shekara biyar a duniya. Tun a lokacin na fara shiga rayuwarsa ina son na taimakonsa, amma matsalar ta fata sha gaban tunanina da sanina. Alaƙata da Musin ta yi girma da kuma ɗan uwana na kusa da ni nesa, ya san ina tare da shi kuma ina matuƙar ƙaunarsa. Babu yanda iyayena ba su yi ba don ganin sun raba tsakanina da Musin, amma abin ya kakara tun suna jin haushina har suka dawo suka haƙura. Ni jinsin aljana ce wanda ta fito daga babban gida mai daraja a can tamu nahiyar. Ni ka da Allah ya azurta iyayena da haihuwa, kuma mahaifina babban malamin addinin musulunci ne a can. Shi yasa dukkaninmu muka zama mabiya addini. Babu irin roƙon da ban yi ba mahaifiyata da mahaifina a kan su taimaka min. In suna da wani taimako ko masaniya a kan larurin da Musin ke ɗauke da ita, su taimaka su gaya mani amma sun ƙi. Duk kuwa da cewar ina da yaƙini cewa babana malam ba zai rasa masaniya a kan maganin warakar wannan cuta ba. Ɗaukar numfashi na koma ja a karo na barkatai, ina ƙarewa masoyina Musin da barci ya sace kallo. Barcinsa yake cikin kwanciyar hankali, ina fidda numfashi sulo-sulo. Na rufe darajar idanuwana a kansa. Ga namiji har namiji, amma wannan larurar za ta nakasa shi. Wani irin shauƙin sauni ya ƙara hannun kowa a cikin raina, yana daɗa mamaye dukkanin wata kafa ta sada tunanina. Nan da na yanke shawarar tafiya, na miƙa ajiyayyun saƙonnin soyayyata ta kafar sadarwar da na shirya mana na haɗuwa da masoyina ba tare da ya san ko ni wace ce ba a cikin mafarki. Dama haka na saba a duk lokacin da shauƙin ƙaunarsa ya motsa mani. Nakan zama tamkar inuwa na rafa ta cikinsa. Har ma da tunaninsa sai ya ganna kamar yana mafarki, ta nan muka saba da Musin sosai. Kuma ta nan ne nake sanar da shi san da nake masa. Ta wannan hanya ne nake faranta wa Musin, ina ɗebe masa kiwon rayuwar kaɗaicin da yake. Domin da gani sai mahaifiyarsa Gimbiya Suhaima mu kaɗai ne muke shiga rayuwarsa, ko muke ƙoƙarin faranta masa rai. Domin mahaifinsa baya da lokaci, ko da yaushe yana cikin fada yana famar talakawa da matsalolinsu. Na lamshe idona cike da shauƙi, sannan na yunƙura da nufin aiwatar da nufina. Na shiga jikin masoyina domin sada zumuncin ƙauna. Kamar daga sama na ji an yi gaggawar riƙo kafaɗata ta baya, ana faɗin dakata na'ima. Wannan dakatarwar da aka yi min ba ƙaramin ɓata min rai ba. Na ji a fasace don ganin wane ne wannan da ya min irin wannan katsalandan a cikin rayuwata. Umi na faɗa cike da mamakin ganin mahaifiyata a gabana, wanda ban taɓa tsammaninta a yanzu ba kuma a wannan lokaci. Ta zuba min fararen idanunta a fuskar ta cike da damuwa. Wannan ne ya ƙara sanya min gwiwan gabar cikina. Umi lafiya? Na tambaya cikin ƙarfin hali da take wa. Wai ke wace irin kafaffiyar yarinya ce ni'ima? Kin kusa irin wahalar neman ki da aka sha yau? Duk faɗin nahiyar nan babu inda ba watsa bara da neman ki ba. Ashe wai kina nan gun wannan bil'adama kina gadinsa. Maganganun Umi ba su bani mamaki sosai ba, domin na saba da jin ire-irensu har ma da wanda suka fi su daga gare ta a kan Musin. Abu ɗaya ne ya tsaya min a maganar ta, inda ta ce babu inda ba a watsa barada nemana ba, to yau kuma me yi wa sarki har da za a baza barada nemana? Umi ta kalle ni rai a ɓace. To tunanin me yake kuma? Maza ki zo mu tafi tsawon awanni sarki da jama'arsa suna zaman jirinki. Tana kaiwa nan ta kama hannuna da gani har ita muka ɓace ɓat. Al'amura sun cakuɗe a matashiyar kwakwalwata,
ban gama warware sarkakiyar farko ba, ummi ta kuma saka ni a wata. To me kuma sarki da jama'ar sa suke jirana? Ina cikin wannan tunani ne dinne ummi na maka bayyana a babban ɗakin baki na mahaifina mala, inda na cikaru da wani sabon abin mamaki wanda ya haɗu da maganganun ummi na ture mu a kulwa. Doko da cewa wanda na cikaru da su ba baƙin fuska bane a wurina, amma ina mamakin tarawar su a gidanmu kuma har ake nema na. Babu yadda na iya haka na adana tambayoyina da mamakina. Na zube ƙasa na kwashi gaisuwa ga sarkin Aldanu na nahiyar baki ɗaya, sarkin Shaddan da uwar gidansa Ummin Haiman da kuma shi kansa babban ɗan nasa Haiman. Suka amsa mini gaisuwa cikin sakin fuska da kauna kamar yadda suka saba, musamman Haiman wanda shi kallonsa ne ƙarara yake jefanta da shi. Ni kuwa na basaran ne kamar ban san abin da yake ba. Sauran kujingin gimbiya Ummin Haiman da fadawan ƴan rakiyar sarki suka zube ƙasa suka gaishe ni. Na amsa cikin nuna kulawa, sannan na miƙe na matsa can kusa da kujerar da mahaifina yake kai, na zauna dab da ƙafafun shi. Ina mai sunkuyi da kaina alamar girmamawa a gare shi. Baban malam ya gyarar murya ya ɓoye ɓacin ransa na neman da aka yi ta tsawon lokaci, saboda ya san ya wuce a yi mini faɗa a gaban sarki. Duk ko da wanda ya yi to zai ga ɓacin ransa, domin sunan mahaifiyarsa ce gare ni. Ba tare da ya kalle ni ba, ya fara da godewa Allah, sannan ya fara magana kamar haka: Allah ya ja zamaninka sarkin sarakai, ga ƴar taka nan ta samu isowa. Saboda haka sai ka yi mata bayanin maganar da ka zo da ita domin ta ji daga gare ka. Sarki Shaddare ya gyara zamansa ya dubi inda nake zaune, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce: Maraba da ke ƴata kuma uwata Na'ima. Kamar yadda ka sani, yaron wajena Haiman yana matuƙar ƙaunar ki. Wannan ba maganar yanzu ba ne, abu ne wanda kowanne mu ya sani. To bisa wannan dalili ne yau na tako da ƙafata da kaina na zo neman aurenki, yake wannan ƴar mai daraja da cikar kamala. Da fatan za mu samu amincewa da haɗin kai da kuma goyon bayanki. Jinya ka iya zancensa ya sa na dago kai a hankali na fara da kallon iyayena, waɗanda nake ga kamar alamun ba su yi mini adalci ba na neman da suka yi suka zauna da ni a gaban sarki, har da tunkarin da wannan magana a matsayinsu na waɗanda suka san sirrina sama da kowa. Sannan na rausaya kaina na kai duba ga Yarima Haiman, wanda yake jin kansa kamar a aljanna saboda tsananin daɗi da farin ciki na abin da ya ji mahaifinsa ya ambata. Kasancewar a rayuwarsa babu abin da yake so sama da ni. Wani kasaitaccen murmushi ya saka mini mai kunshe da sakonnin so da kawai. Hakan ya sa ni gaggawar kawar da kaina gare shi, duk kuwa da cewa na san Yarima Haiman yana tsananin ƙaunata, amma hakan bai taɓa sawa na kalle shi kallo na masoyi ba, balle ma har na tunanin kasancewar mamallakinsa. Ni kan bil'adamin nan da ba sa son motsin shi kaɗai na taɓa jin son shi a zuciyata, kuma shi kaɗai nake jin zan yi farin cikin kasancewa ta da shi. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa mahaifina ya fara magana: Kin yi shiru Na'ima? Na ƙara yin ƙasa da kaina don ban san kalar amsar da zan ba su ba. Na tabbata yin shirin nawa zai fi buɗar baki na zama alkhairi, don ba na son iyayena su yi kunya a dalilina. Can na jiyo murmushin mahaifina ya ce: Alhamdulillah, daman na san ɗata ba za ta watsa mini ƙasa a ida ba. Allah taimaki sarkin sarakai. A matsayina na mahaifin Na'ima, na baiwa Yarima Haiman aurenta, kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci a shirye nake da ɗaurar aurensu. Yanzu wuƙata nama suna hannunka. Kaina yana sunkuye a ƙasa, ban san lokacin da na ɗago shi ba, ina kallon fuskar babana mala. Da nan sai idan cikin tsananin ƙarfin hari da jarumta, domin yadda na ji saukar kalaman nashi sun fi kama da yayyafin ruwan narkakken dalma fi sabatar jikina. Duk da cewa babana mala ya gano halin tashin hankalin da na shiga, amma sai ya buris kamar ma bai san ina yi ba. Domin samun sabon bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar kuma.